Assalamu alaikum ya uwa, barkamu da sake saduwa a wannan channel ta mu albarka mai suna GZA TV. Ni ne naku Sale Audu. Don Allah wanda bai subscribing ba yi mana subscribing. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ya uwa, barkamu da sake saduwa a wannan channel ta mu mai albarka mai suna GZA TV. Bidiyon mu ta yau, duba da yanayin da kowa yana yawan amfani da internet, shi yasa na ce ya kamata a ce na kawo mana sauki, na kawo mana yadda za a yi amfani da shi da sauki, ma'ana free internet, kyauta kenan. Za ka sa wayanka a flight mode kuma ka yi browsing, ka yi duk abin da kake so, ka yi chatting da shi. Gashi kamar haka, bari ku gani. Gashi na sa waya ne a flight mode, sai ka zo ka danna star hash 463 hash star. Yana nuna maka haka, sai ka shiga phone information na farko kenan, sai ka zo ka shiga ka buɗe wannan idan a kulle naka yake kamar nan. Ka buɗe sai ka koma zuwa gida, sai ka shiga kamar haka. Gashi kun gani yanda abun yake, bari ku gani. Kun gani dai gashi nan, gashi nan ya buɗe, bari ku gani, za a yi kallo. Ga su nan duk abin da kake so za ka yi insha Allah. Ka gani, kuna gani. Introducing YouTube Shorts. Watch and create short videos on the YouTube app. The shorter side of YouTube. YouTube Shorts. Ko kuma ka koma ka shiga ko Facebook haka. Kun gani gashi nan, ko WhatsApp gashi na gani, gashi dai kuna gani, kuna gani gashi. Wannan yace how are you? I am fine. What about you? Kun gani. To daga nan dai na kawo ƙarshen abu. Na gode da kallon wannan channel tamu. Da Allah duk wanda bai subscribing ba ya yi kokari mana subscribing. Na gode da kallon wannan channel. Da Allah wanda bidiyon ya burge shi kuma ya danna mana liking.